wanda ya ce malamai hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim. Wannan ai yana da hatsari saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000 aka kira malamai su fatawa kan fim, da muka duba fatoyin malaman duniya sai muka fitar da abubuwa guda 8 ba na mantawa a lokacin. Abu na farko, ba a wasa da Allah kwata-kwata. ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba, ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne, kamar su wajen a ɗuru Sina inda aka wa annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba, kwata-kwata musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Ba da za a nuna wani a ce ga mala'ika, ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wanda siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi bane. Shi yasa Iran da suka yi fim suka sa masa Yusuf, sun nuna wani saurayi dan fim wai shine annabi Yusuf na wasa. Annabi Yusuf na wasa. Aka kuma noma wani matashi shi ma aka sa shi annabi Yusuf kuma matashi. To mu bamu yadda da wannan ba. Bamu yadda a suranta wani sura ko hoto ko kuma a sa wani mutum a ce wannan mutumin annabi bane. Na? Ba a yadda da wannan ba. Nawa kenan? 3. Na 4, ba a yadda ainihin wato a wani ya fito a kafiri yana zagin Allah ko yana zagin annabi ba. Kamar a ce mutum ya fito a Fir'auna yana faɗa irin maganganun Fir'auna, ko ya fito a Hamana, ko ya fito a Abu Lahabin yana faɗa kalmomi na zagin annabawa a matsayin wasa ba. Ba a da wannan ba. Na 5, duk abin shari'a ba a yadda a yi sallah ta wasa ba, ko a yi azumi da wasa, ko a yi aure na wasa, ko a yi me rantsuwa ta wasa, ko saki. A ƙara saki in ba ɗaura auren ba, amma a ɗaura aure a biya sadaki a komai a ce wasa ake. Ai aure ba abun wasa ba ne. Mithaqan ghaliza Allah ya kira shi alƙur'ani. Ba abun wasa ba ne ai aure. Sannan ba a yadda abu na 6, sahabbai shine aka yi saɓani. Malaman Masar sun yadda a fito da sahabi, amma malaman Saudiya ba su yadda a fito da sahabi. Shi da lokacin da aka yi risala aka fito da wani Anthony Quinn a matsayin Sayyidina Hamza, duniya a lokacin ta ɗau zafi. Wasu sun yadda, sun yi fatawa a yi, wasu malaman, wasu sun ce san ba su yadda wani ya fito a sahabi. Shi da aka fim ɗin Umar da sauran fim ɗin da aka fito da sahabbai, shi ma an fito da wani ɗan Siriya a matsayin Sayyidina Umar na wasa. To shi ma suka ce gaskiya ba su yadda ba. To nan ne aka samu saɓani. Wasu malaman su ce ba laifi tunda shi sahabi ba a aiko shi ba, ko shi ba a aiko shi ba, in dai ba ƙarya aka yi masa ba, iya maganganunsa aka ɗauko aka ɗora akan harshen wannan yake faɗa. To wasu sun ce yayi, wasu sun ce bai yi ba. Ta haka saɓanin ne yasa kuka ga wasu suna yi wasu ba sa yi. To an samu saɓani akwai sauƙi dai da abin da aka yi ittifaqi a kansa. Sannan ba a yadda ba abu na bakwai, ba a yadda a yi abin da zai nuna tashin hankali ba. Kamar a yi fim ana faɗa da Hausawa da Fulani, ko a yi fim ana faɗa da Yarabawa da Hausawa, ko a yi fim ana faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmi ba, ko a yi fim ana faɗa tsakanin 'yan siyasa da wata jam'iyya da wata jam'iyya ba, kuma a nuna an zubar da jini kamar irin fina-finan daban nan da aka ta yi. Kun sai yana cin abin da ya ƙara bunƙasa daba, fito da fina-finai da siffar 'yan daba da wasa da wuƙa da shan wiwi na wasa. To wannan sai ya ƙara burin ƙasa ma aikin daban. Da fassara fina-finan Indiya da ake zuwa Hausa, shi ma ya haifar da sharri sosai, domin al'adun wasu ake fassarawa zuwa yarenmu. Saboda haka sai ya zama abubuwan da ake faɗa na batsa da kafirci da yaban gumaka da waye
an fito da su da ba ma ji ma, da can muna kallon indiya amma ba ma ji musamman suke cewa ba. To yanzu amma da aka zo da ƙarya da gaskiya ana faɗa ga abin da suke faɗa, to saboda haka wannan ya ƙara sawa mutane sha'awar irin waɗannan. Kuma fina-finan kudancin indiya duk mafi yawansu na zubar da jini ne, da sare-sare, da kashe-kashe, da raba mutum, da gundun saboda tsabar ƙarya. Nan ne za ga mutum mai sufurin, wai a buga mutum akan ƙasa kuma ya sama saboda sufurin ne shi, saboda tsabar ƙarya. To ina ga a shirin fim da wuya da China da India ba wanda ya fi su ƙarya da Amurka. Fim ɗin Amurka ne za a tura mutum ɗaya je tashi gari guda. A China za ka ga mutum 1000 sun haɗu amma shi kaɗai ya buge su, kuma kowa da bindiga, kowa da wuƙa a hannunsa da sanda, amma shi ba wannan duk sai buge mutum 1000 ɗin. Haka a India ne za ka ga mutum daga nesa an taɓa wata ta ce masa kaza ya je ya sha shayi, ya sha ruwa, ya wasa kuma ya taho, kuma harshashi aka harbo, harshashin yana jiransa sai ya zo ya tare harshashi. Akwai ƙarya. Haka fa za a yi fa aka harbi wata wasu yana can wani gari ya taso daga garin ya zo har ya makara har ya tsaya ya hau mota ya yi kaza duk harshashin bai isa ba, sai da ya zo ya tare shi. Wannan tsaba wato ƙara promoting din ƙarya a duniya ne. To suka ce ba su yarda da wannan ba. Na takwas ba a yarda ba a canza tarihi, a yi fim ɗin da zai canza tarihi ga abin da yake na gaskiya, sai a yi fim a yi akasinsa. Kamar yanzu a dinga ba wa bokaye nasara a kan malamai. Ai kaga bokanci ƙarya ne, ko a nuna masu tsafi suna nasara, ko kuma a ɗauko wani abu ga yadda ya faru sai a zo a fim a canza shi. Kamar yanzu bature da ya zo mana yakin mallaka, to sai a juya cewa alheri ya kawo. To irin waɗannan fina-finan da suke propaganda, duk malamai suka ce wannan baya halatta a gansu ko a kalle su ko a ji su. Da irin na shan jini, irin na Dracula, irin na zambi, horo, menene ɗin? Vampire, sai wanne? Su ne? Cannibal, ai su ne dai. To duk waɗannan fina-finai da suke cin nama, kaga an yanka mutum ana ci, ana tsotsar jini, ko a kafa haƙora a zuƙi jini, duk waɗannan fina-finan suna cire wa mutum imani da tausayi, suna cire tausayi, suna sa yara zukatansu su bushe, suna ƙara da in an yi ko hatsari aka yi mutane ba sa bin hanya saboda tsoro, amma yanzu a kabari ma ga yara suna leƙawa. In an yi rasuwa da unguwa lafiya ya sati mutane ba su gaba fitowa ba, ba su gaba fita daga hayyacinsu ba, amma yanzu har cikin kabari ake bi ana bidiyo. Ana jana'iza, wani yana kokarin saka wani a cikin kabari, wani yana dauke masa waya. Tsoron Allah, tsoron mutuwa ya fita daga zukatan mutane. To shi yasa irin waɗannan fina-finan da na gaya muku dau'i 8 dinnan a wancan lokacin muka yi taro, muka ce ba mu yadda a shirya fim a cikin waɗannan guda 8 ɗin. To amma daga baya da ƙarfin mu kanmu ƙarfinmu ya ragu, so da a lokacin da akwai haɗin kai, haɗuwa aka yi duka malamai, ko gwamnati sai ta zo ta rusuna. Amma daga baya da suka gano cewa in kanmu yana haɗe ba irin nasarar da ba za mu samu ba, sai suka rarraba kanmu. Ya zace kai wani fa dama ya ce maka kafiri, yanzu kuma kai ya yadda kai musulmi ne, kai yadda ku haɗu kai. Wani ba shi ya ce maka kaza ɗazu ba, yanzu kuma ya zama kaza, shikenan kowa sai ware. Su sun fi so mu dinga faɗa a tsakaninmu. Malam wane zagi malam wane ya rama. Ko wani ya zage ka baka rama ba, wani sai shiga ya kuma ya ce malam an fa zage ka, mun ji shiru. Garba kalla baka ji ba ne, tun da kai ka ji ba shikenan ba. Saboda haka Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta